Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Lawal Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim. Sunana Haidar SK, jarumi a masana'antar Kannywood. Sunana Hajara Usman. Sunana KB International. Sunana Nura Rabi'u Badayaji a cikin shirin Izza So. Sunana Munir wanda kuka fi sani da Solari. Sunana Fatima Muhammad, jaruma a masana'antar Kannywood. Sunana Amina Asaraf, jarumi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Kamar dai da kuka sani sunana Aisha Humaira. Sunana Dair Abubakar Shamsu wanda kuka fi sani da Alban Abale. Sunana Ibrahim Usha wanda kuka fi sani da Jagwa ko Iyo. In ka ji gangami akwai labari, shi ko na zaune bai ga gari ba. Ina 'yan uwanmu a 'yan Fulani na faɗin ƙasar nan gabaki ɗaya. Sananniyar ƙungiyar nan ta Fulani mai suna Miyatta Allah Kautal Hore ta ƙasa. Na farin cikin gayyatar ni da ke da ku da dukkanin shugabanninta na jihohi daban-daban. Cewa za ta gudanar da babban taronta na shekara da shekara kamar yadda ta saba. Za a gudanar da taron ne a ranakun 27 da 28 ga watan Agusta. Da misalin karfe 7 na yamma. Rana na biyu misalin karfe 11 na rana. Wurin taro shine headquarter ƙungiyar da ke kasuwar dabbobi ta Maliya kan titin Abuja zuwa Keffi. Wadda take tudun wada Kauru jihar Nasarawa. Badejo ikon Allah. Badejo ikon Allah. Badejo bodi wodi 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 badejo. Badejo ikon Allah. Badejo ikon Allah. Badejo ikon Allah. Bello Badejo ikon Allah. Badejo ikon Allah. Badeji Sa'iwa. Badejo ikon Allah. Bandiraɓe fulɓe sai in kauti. Wannan saƙo ne daga Aliyu Musa Haidar SK, mataimaki na musamman akan sababbin kafafen yada labarai na Miyatta Allah. A madadin Dr. Alhaji Bello Badejo, Sarkin Fulanin Afirka.